Alhamdulillahi rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da sake kasancewa wannan shiri mai taken waka bakin mai ita, wanda masu iya magana kan ce tafi daɗi. A wannan shiri namu na wannan mako mun samu bakoncin malaminmu Sheikh Muhammad Nasir Dakata, wanda insha Allah shine bakonmu a wannan mako. Malam bismillah, sai a gabatar mana da kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Nasir Hamisu Sani Dakata. Kamar yadda aka sani, wannan dai shine sunan da ake kira na da shi. Na'am. To alhamdulillah, ko za ka bayyana mana tarihin rayuwa a takaice? Na tarihin rayuwa a takaice, kamar yadda aka ji, na farko dai ni a nan aka haife ni a Dakata, kamar yadda sunana ya nuna, duk da mu ba 'yan Dakata bane, 'yan cikin gari ne, nan cikin kofar Bai lungun Malafa. Mu 'yan nan ne da abin da ya shafi zage da ɗan nan yankunan gaba ɗaya. To amma mahaifin ya dawo nan, to wannan mu a nan aka haife mu, manyan yayyen mu su aka haifa a can cikin gari. To saboda haka a nan na taso, kuma a nan muka fara karatu alhamdulillah. To me za ka iya bayyana ɓangaren karatu? To dangane da sha'anin karatu, abin da ya shafi karatu dai alhamdulillah zan ce kusan a cikinsa muka taso karatu. Tasowa muka yi muka samu kanmu a kai, tunda abin da ake kai kenan a gida, wanda alhamdulillah mun yi karatu na tsarin islamiyya kuma na tsarin makarantar allo. Zan yi tuna makarantarmu da muka fara yi, wadda muka taso a ciki ta islamiyya, kusan ita ce makaranta ta farko a yankin Dakata da eriyoyi na har wajejen yan kaba a wannan lokacin, wadda ake kira Amanilala. A nan muka taso. To daga nan kuma sai makarantar allo da aka kai mu a karantar Malam Sile, wanda shi ma a nan muka yi karatun allo alhamdulillah. Daga nan kuma makarantar malamin mu a nan Dakata, Malam Bala, shi ma a nan muka zauna muka yi karatu, wanda alhamdulillah har yanzu ana ta nan din ake ta karatu, ake kuma amfana da shi malam din. Wannan dangane da abin da ya shafi fara karatu kenan, dangane da sha'anin islamiyya da kuma makarantar allo alhamdulillah. Dangane da tsarin karatu shi kuma na zamani, ita wacce makaranta da na ambata, ita ce a nan muka dauki jarabawa ta tafiya makarantar sakandare. A nan muka yi karatu a Kawaji Boys alhamdulillah, kuma bayan mun kare 2002 mun samu tafiya mun karanta karantar legal, scope legal studies, na karanta law a nan shi ma bayan na gama 2006 haka. So daga nan kuma muka tafi jami'a, bayan a nan na karanta Islamic studies English. Bayan na kammala kuma alhamdulillah a nan nake masters, yanzu haka ina kan rubutuna a qismin hadith. To wannan shi ne a dunkule. To alhamdulillah, wani kalubale ka fuskanta a ɓangaren aiki ko kuma ɓangaren karatu kawai yanzu? To abu na farko dai ɓangaren sha'anin aiki, ni gaskiya ban fuskanci kalubale a sha'anin aiki ba alhamdulillah. Ban sha wahalar samun aiki ba, tunda gaskiya ina gama service ɗina, gaskiya ba daɗewa na samu aiki alhamdulillah. Haka ban sha wannan wahalar ba. Ina aiki da Science and Technical Schools Board. To dangane da sha'anin kuma karatu, to kalubalen karatu dama ai duk wanda yi karatu alhamdulillah dole akwai kalubale ta fuskoki daban-daban kwarai da gaske da aka ci karo da su, wanda alhamdulillah kuma cikin taimakon wani subhanahu wa ta'ala ka samu aka yi nasara bakin gwargwado. To a rayuwa wani abu ne ya taɓa faruwa da kai wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? To abin da zan ce a nan gurin shi, wato akwai abin da gaskiya yake faɗo kuma ba zan taɓa manta da shi ba, amma gaskiya shi ba zan ambace shi ba. Ba don kuma ba, saboda waɗanda suka yi abin an yafe musu. To kuma gaskiya ba na son ambatar abin, amma dai gaskiya zan iya cewa kusan shi ne abin da ya fi shekara, kusan an wuce shekara 15 ba na iya mantawa ƙwarai da gaske. To ba sani ba, sai dai kuma akwai wani. To ko kuma to ta ɓangaren abin da in ka tuna kuma kake samun nutsuwa da farin ciki da jin daɗi? To abubuwa da yawa. Na'am. Gaskiya ni kaɗan daga ciki. Alhamdulillah
tun can farko gaskiya yana daga cikin abin da yake faranta min kwarai da gaskiyar magana, ina son sha'anin dinga sauraron Qur'ani, yana faranta min sosai. Sannan kuma in ga ana karatu ko ba ni nake yi ba, Allah da kudararsa subhanahu wataala ni ina son wannan. In ga ana karatu ko malami yana karantarwa ko matasa sun wanda yana burge ni. Amma muhimmin al'amari dai gaskiya wanda duk sanda ya faɗo min ina cikin farin ciki kuma ina jin daɗi gaskiya da wannan rukunin da Allah ya azurta da na je ne umra. Na je na ziyarci Madina, na ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam da ya masa addu'a. Na je ne umra, to gaskiya wannan al'amarin shine babban abin da yake faranta min rai mutuƙa da gaske duk sanda na tuna shi. Gaskiyan surorin Alƙur'ani na ga duba ga yanayin malam yana jin daɗin sauraron Alƙur'ani, wace sura ce ta fi maka fi jin daɗinta ko surori ko aya? To Alƙur'ani alhamdulillah duka Ƙur'ani yana kwantar da hankalin mu'mini masu sauraron sa. To amma da gaskiya kamar yadda ka ambata zaka samu galibi kusan kowa zaka samu wani lokaci akwai inda ya ƙara fin samun kwanciyar hankali. To gaskiya ni babu kamar suratul Nahl. Kuma wataƙila wani lokaci wani abin yana da tasiri da abin da ya wahalar da kai lokacin hadda. Suratul Nahl ta wahalar da ni mutuƙa da gaske lokacin hadda. To kuma shi malamin da ya rike yana kan sha'anin Qur'ani ya dora na akai Abdullahi, na samu abin da na samu a Malam Ahmad Tijjani, Allah ya kara masa lafiya, ya sa abin nan ya bani shawara kwarai da gaske na mai da hankali akan suratul Nahl. To gaskiya tana daga cikin surorin Qur'ani waɗanda ina jin daɗin sauraron su ko kuma karanta su, kuma alhamdulillah tana daga cikin surar da ban cika shahidi ba cikin Alƙur'ani mai yawa. To alhamdulillah suratul Nahl. Na'am. To wace nasara ce kake alfahari da samunta a rayuwa kawo yanzu? Suna da yawa. Na'am. To amma wannan ne na baya-bayan nan. Na'am. Ba nasarar da gaskiya idan na tuna ko idan na gani daga nasarar a ciki yanzu halin da muke ciki gaskiya tana ban sha'awa, kamar a wannan markazin namu, masallacinmu da makaranta da aka assasa, wanda yadda Allah subhanahu wataala ya sa wa gurin karbuwa. Duk yankunan nan alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya sa wa gurin karbuwa a cikin zukatan al'umma, da makarantar da masallacin al'ummar Annabi sun karbe shi yadda ya kamata, kuma suna amfanuwa da gurin. To wannan gaskiya yana daga abin da yake faranta mana da kuma ci gaban da muka samu. Wane ne madubin rayuwarka da tsarin rayuwa ko a malamai da sauransu? Za ga wani ya ce tsarin wani malami kaza yake so ko tsarin kaza rayuwa kaza. To shin malam yana da irin wannan ra'ayi? To wannan abin da ka tambaya, a kowane ɗan adam za ka samu gaskiya yawanci a waɗanda yake tasirantuwa da su a kowane janibi kuma na rayuwa. Za ka samu idan ɗan kasuwa ne, za ka samu a waɗanda yake gani a harkar kasuwa su suka fi zama kamar madubi a rayuwarsu, kuma wani lokaci yakan kwaikwayon sha'aninsu. To haka harkar almajiranta take, harkar ilimi. To ta wannan fuskar ni Allah subhanahu wataala ya taimake ni da ɓangarori daban-daban. Akwai malaman da na yi tasiri da su sosai ko suke tasiri a rayuwata. To za ka samu wani na tasiranta da shi ta ɓangare kaza, wani na tasiranta da shi ta ɓangare kaza, wani na tasiranta da shi ta ɓangare kaza. So da gaskiya ba mutum ɗaya ba cikin malamai. Ɓangaren iyali kuma fa? Alhamdulillah ina da mata ɗaya da kuma ya'ya guda 5 alhamdulillah. Na'am. To wane hudu ne mace ɗaya. Na'am. To wani irin abinci ka fi so? Da abin da aka haɗa shi da wake. Duk abin da ya shafi wake to yi wannan shi ina da damuwa da shi sosai. To alhamdulillah, wace irin gudunmawa kake da niyya ko kake bayarwa a cikin al'umma kawai yanzu? To duk wani gudunmawa mu dai da muke bayarwa ba ta fice harkar nan tamu ta almajiranta da muke kai ba. Karantarwa, karantar da yara, karantar da mata, karantar da al'umma, huɗubar juma'a, wanda mu shine inda Allah ya ajiye mu, kuma inda muka yadda ke mu ba al'umma gudunmawar da Allah ya ajiye mu a wannan janibin. Wannan fagen wani fage ne ka fi shuhura ko ka fi maida ko karkata, duba ga cewa kana karatunka na masters a yanzu, wani bangare ka fi ba da karfi? To gaskiya ni bangarori da na fi ba da ƙarfi a kai kuma nake son fahimce su bakin gwargwado. A da can na fi karkata ɓangaren Ƙur'ani da ulum ɗinsa. To amma daga baya yanzu kuma sai na ɗan karkata harkar hadisi da ulum da kuma sira wal magazi.
tarihi da sira da kuma tafiye-tafiyen annabi alaihi salam da fasil na rayuwar kulafa da sauransu. Wace shawara za ka iya ba wa matasa ko al'umma baki ɗaya? Ni shawarar da zan bayar ba za ta wuce a waɗanda mu muka fi alaƙa da su ta kai tsaye ba 'yan uwanmu ɗalibai. Duk mutumin da zai tsaya a wannan harka ko wannan hanya tamu ta ilimi ta almajiranta kamar yadda malamai suke ambata mana, lalle mutum ya zama ya sami ikhlasi kuma ya tsaya yi karatun da gaske. Yanzu Allah ya kama lokacin da gaskiya ɗalibai ba a tsayawa a yi karatun kamar yadda malamai suka yi, wanda mu muna ganin ba mu san komai ba matsayin mu na almajirai, amma sai ka riga ganin yadda wasu suke tasowa yanzu ba lalle su samar da wani abu ba bakin gwargwado. Sai ka ga abin da mutum ya tsaya ya tsayar da hankalinsa yi karatu, shuhura ko a sanka ko ta sanayya wani abu ne wanda yake zuwa daga Allah subhanahu wataala. Inda mutum ya yi abinsa da gaskiya, ya sa ikhlasi kuma ya yi karatun da gaske, to Allah zai taimake shi. Gaba ta ƙarshe shine a matsayinka na ɗalibi ko almajiri mai karatu wanda kake son ka amfani da al'umma, gaskiya shawarar da nake bayarwa duk ɗalibi duk inda kake so ka karkata a matsayin ilimi ga ka amfani da al'umma, kar ka bar Qur'ani a baya. Qur'ani shine matakin farko. Wani lokaci za ka ga mutum ya ɗaga ya ɗan yi wani nauyi a fuskar karatu ɗin, to amma gaskiya za ka ga yana da aibu a cikin sha'anin Al-Qur'ani. Shi kuma Qur'anin nan shine farko. Idan mutum ya samu Al-Qur'ani, to mu a yankin mu nan ƙasar Hausa ya kamata a ce kowane fanni na ilimi ya dan fusgi abin da ya fusga bakin gwargwado, daga nan kuma inda ya ga Allah ya masa fatahi sai ya kuma yi da hankali a wannan janibin. To nan shi ne a takaice. Allahu a'lam. To za mu ji malam zai dan rera mana mata yassara daga cikin Alƙur'ani. To babu laifi insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. Alhamdulillah, masu kallonmu da sauraronmu a nan zan jalin zamun shirin sai wani makon idan Allah ya kai mu. Mune wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara lafiya da basira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah.